A cikin jerin annabawan farko bayan annabi Adam alaihi salam, akwai annabi wanda Allah ya yabe sa da kansa da kalmar mai gaskiya. Wannan shi ne annabi Idris alaihi salam, annabi mai gaskiya, mai ibada, mai hikima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan'uwa. Barkanku da shigowa cikin tashar daga littafin Allah. A yau za mu shiga cikin tarihinmu na gaba, wato tarihin annabi Idris, cikin jerin labaranmu na annabawa guda 25 da Allah ya ambata a Ƙur'ani. Allah ya ce, kuma ka ambaci Idris a cikin littafi, haƙiƙa ya kasance mai yawan gaskatawa, kuma annabi. Mun ɗaukaka shi zuwa matsayi mai girma. Suratul Maryam aya ta 56 zuwa 57. Bayan mutuwan annabi Adam alaihi salam, duniya ta ci gaba da yaɗuwa da ‘ya'ya da zuriyar annabi Adam. A hankali, mutane suka fara faɗawa zunubai da duhun kai. Sai aka haifi wani yaro mai nutsuwa, hikima da ƙwarjini a cikin zuriyar Shith ɗan annabi Adam, sunansa Idris. Annabi Idris alaihi salam ya taso cikin tsantsar mutunci, yana da halin natsuwa, yana da yawan ibada da zikiri, yana son ilimi sosai, yana karantar da mutane gaskiya da hikima. Allah ya ba shi basira fiye da jama'ar zamaninsa. An ce shi ne mutumin da ya fara rubutu, wanda ya fara rubuta littattafai. An ce annabi Idris shi ne farkon wanda ya fara bincike a cikin ilimin taurari da lissafi, kuma shi ya fara ɗinki a duniya. Allah shi ne mafi sanin daidai. Annabi Idris ya kira al'ummarsa zuwa ga tsoron Allah, nisantar zunubi, kyakkyawan halayya, yin ibada da natsuwa, gaskiya da amana. Mutane da yawa sun bi shi, amma wasu sun ƙi, domin zuciyarsu ta cika da abin duniya. Daga labarin Idris, muna koyon cewa gaskiya tana ɗaga darajar mutum. Ilimi da natsuwa suna kawo kusanci da Allah. Annabi yana jagoranci ta halayyarsa kafin maganganu. Allah yana ɗaga darajar bayinsa masu tsoronsa. Ƙauna da wa'azi tana taimaka wa gyaran al'umma. Annabi Idris bai bar mana yawan labarai ba, amma kalmomin Allah game da shi sun isa su cika zukatanmu da hikima. Wannan shi ne labarin annabi mai gaskiya, annabi wanda Allah ya ɗaga darajarsa, annabi wadda rayuwarsa darasi ce ga dukkan masu imani. Ku ci gaba da kallon tashar daga littafin Allah don ƙarin labarai daga Ƙur'ani mai tsarki. A babinmu na gaba, za mu shiga labarin annabi Nuhu, insha Allahu. Ma'assalam.